ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Saboda irin abubuwan da suke faruwa na mamaki, na al'ajabi, na ban haushi, wannan abubuwan da suke faruwa a Kano wasu ma ba sa yarda. aikin oga nake sai Ina ta kokarin ya kasance har yanzu bacci nake ban farka ba, na farka ga magana ba haka take ba. Abubuwan da suke faruwa ina ganin mutane da yawa a cikinmu suna da bukatar addu'a, da yawa daga cikinmu suna neman shawara ko shawara ta mutanen kirki, ta dattawa, ta masoya kwakwasiya a wannan jiha da ƙasa. Tun da wani abubuwa suka fito ni daga bangare na nake ta kokari, duk mutumin da ya kamata mu magana da shi ina kokari ina yin magana da shi. Muna ta kokarin mu wayar da kansu, mu nuna musu wannan layi da aka ɗauko ba zai taimaka wa kowa a wannan jiha ba ta mu ta Kano, domin akalla ba a kasar ba ya zo nan gwamnati muna da ragowar lokaci shekara guda, kuma in aka tara hankali aka yi aiki shekara guda da mutane da yawa za su amfana. Babban abin da mutane suke mamaki shi ne wai me ne matsalarsa, me ya faru, wanda har yanzu ni na kasa gane menene ake ciki. Mutane waɗanda ba su gane ba, wanda suke tunanin nan inda muke bai yi mana ba, suna ganin ya kamata mu wannan mu koma mu zama 'yan gargajiya. Abin da ke akwai shi ne layi ya riga ya ja kansa da kansa a jihar Kano. Idan yaƙi ne kamar da ake cewa yaƙin neman zaɓe, yaƙi ne tsakanin haske da duhu, kuma mutan Kano tun suka gane shi ne ya sa aƙalla ba a kasar ba shekara ta 2019 ba mu da kansila, ba mu da sanata, ba mu da house of reps. Kusan duk manya da za ka tuna a jihar nan, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin sanatoci, ba ma masu ci ba, har da ci a gwamnan duka sun taru suna guri daya. Allah ya nuna wa duniya ba ma Kano da ba cewa mulki na hannun sai ba mu da kudin da za mu ba mutane duk da talauci da ake fama da shi a wancan lokaci, har ma zaben na biyu na shekara 2000. Haka Allah ya yi ikonsa, wancan kowa ya san mun ci zaɓe, suna kuka suka tafi Abuja. Wasu mutane wanda kowa a nan an tambaye shi zai san wasu daga ciki suka zo suka kwace zaɓen, aka tafi kotu suka yi ci gaba da wannan abubuwa na kwace da zalunci wanda daga ƙarshe shi kenan aka kwace wannan zaɓe. Wannan shekara ta 2023 aka sake yin zaɓe, muka ci zaɓen nan da wuri masu yawa, wanda ciki yadda Allah duk abin da za su yi su karɓi zaɓen da Allah ya tabbatar mana. Mun yi takaici wancan lokacin da aka kwashe wannan zaɓe, al'umma matasa da gwagwarmaya da elders da 'yan kishin ƙasa
suka tsaya suka yi wannan zaɓe na shekara ta 2023 Allah ya tabbatar kuma aka zo wannan lokaci muna jin daɗi mun samu gwamnati wannan ya sa magoya bayan wannan tafiya suka ci gaba da addu'o'i na alheri ga wannan gwamnati bisa ga shawarwari wanda aka ba su suka fara ayyuka. Yau ga shi halin da muke ciki, Allah kadai ya san wanda ke cikin ɓacin rai, yawan wanda ke cikin ɓacin rai a jihar Kano. Yamma mutane da yawa wanda suka shigo suna kuka, mutane da yawa a cikin garin nan wanda suka shiga hali na rashin jin daɗi suna kuka, wasu jininsu ya hau, wasu sun tafi asibiti, kuma dukkaninsu masoyan wannan tafiya ne wanda suka zaɓi wannan gwamnati. Allah ya taimake mu wannan tafiya, mazanmu da matanmu, yaranmu da manya, kowa yana da haƙuri daidai irin nasa, kuma wannan shi ne da bakon kwasiyar. Da yawa mutane ba lalle sun amfana ba, amma in mutane suka ga gwamna su taya shi murna duk da halin da suke ciki don kada a yi mana dariya. Mu ma ga muna cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, aƙalla ba a kasar ba wannan jama'iyya tamu ta kama jihar Kano. Abin da yawa mutane su gane shi ne wasu sun ɗauka Rabi Kwankwaso shugaba ne na wannan tafiya kawai a Kano. Bayan duka jihohin da ka shiga muna nan da jama'a da ofisoshinmu da kayan aiki da duka abubuwa mutane suna yi wannan tafiya aiki. Kuma ni buri na dama shi ne in Allah sa ka kama jihar Kano ta zama ita ce matakala ta kamo waɗansu jihohin ta inganta wannan tafiya tamu. Masu nan mutanen Jigawa suka zo ƙarƙashin Malam Aminu Ringin. Abinda suke mamaki da Kano shi ne wai wasu suna cewa ni a bani wani mukami ko yan mukamai mu raba shi ke nan da gwamna da gwamna